أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان. الحمد لله الذي أرسل خير مرسل لخير أمة بخير الملل. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، يا musulmi, ina muku barka da sake haduwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu tare da fayyace sharuɗan amsar addu'o'i. Wannan shine darasi na 6 daga darussa 12 da zamu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharh Sahih al-Adhkar wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani hafizahullahu ta'ala wa jazahullahu anna khairan. Ya musulmi, ba da sawaitawa ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roko ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce, wa fi hadha ad-dars nata'arrafu sawiyan ala du'a al-istikhara. A cikin wannan darasi na 6 kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Na farko shine du'a al-istikhara, addu'ar sallar istikhara. Na biyu, wa ba'd adhkar as-sabah wal masa'i, da sashin zikiran safe da yamma. Na uku, wa du'a liqa'i al-aduwi wa dhis-sultan, da addu'ar haduwa da makiya ko kace abokan gaba da mai mulki wanda yake azzalimi. Wa du'a qada'i ad-dayn, da addu'ar biyan bashi. Na biyar, wa ma yu'awwadhu bihi al-awlad, da abinda za a karanta wa yara kanana don nema musu tsari. Na 6, wa du'a'i idha nazala al-matar, addu'a idan ana ruwan sama. Na 7, wa du'a'i 'inda al-faragh min at-ta'ami, da addu'a yayin kammala cin abinci. Na 8, wa du'a'il 'utasi, da addu'ar atishawa. Na 9, wa du'a'i 'inda as-su'udi wal hubuti, da addu'a yayin hawa da sauka. Na 10, wa kayfa yulabbi al-muhrimu fil hajj wal umrah, da yadda mai ihrami a aikin hajji ko umara zai yi talbiya. Na 11, wa du'a'i ta'ajjubi wal amri sarri, da addu'ar ban mamaki da farin ciki. Waɗannan addu'o'i guda 11 da muka ambata su ne abiban da wannan darasi na 6 ya takaitu a kai. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗauki addu'a ta farko zuwa ta 3 ko in ce zuwa ta 4 kawai a cikin wannan zama na yau, sai mu kammala gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa, kuma in Allah madaukakin sarki ya so. Malam ya ce, qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala, shehin malami Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الثالث والعشرون، na 23 daga addu'o'in da za mu ɗauka. Du'a il-istikhara, addu'ar sallar istihara, wato sallar neman zabin Allah shine istikhara. Malam yace, rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce an Jabir ibn Abdullah, an karbo daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, yardan Allah ya tabbata a gare shi. Qala, yace, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha,
yana koya mana yin istihara a cikin dukkan al'amura kasurati min alqur'an, kamar yadda yake koya mana sura daga alqur'ani. Yakan ce idza hamma bil amri falyarka rak'ataini, idan dayanku ya nufi yin wani al'amari to sai yayi sallah raka'a biyu ta nafila, thumma yaqulu, sa'annan yace Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zabinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, kuma ina neman ka bani iko domin ikonka, wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina roƙonka daga falalarka mai girma. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, domin kai ne mai iko ni kuwa bani da iko, wa ta'lamu wa la a'lamu, kuma kai ne masani ni kuwa ban sani ba, wa anta 'allamul ghuyub, kuma kai ne masanin abubuwan boye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah idan ka san cewa wannan al'amari, to idan bawa ya kai a wannan bigire, wato inda yace in anna hadha al-amra, sai ya ambaci bukatar tasa. Khairul li fi dini, alheri ce a gare ni a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da kuma karshen al'amarina, au qala fi ajili amri wa ajili, ko yace cikin al'amarina na yanzu ko nan gaba. Faqdurhu li, to ka kaddara min shi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, kuma idan ka san wannan al'amari, anan sai ya sake maimaita fadin wannan bukatar tasa. Sharrun li fi dini, sharri ne a gare ni a cikin addinina, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da karshen al'amarina, au qala fi ajili amri wa ajili, ko yace cikin al'amarina na yanzu ko nan gaba. Fasrifhu anni, to ka kawar da shi daga gare ni, wasrifni anhu, kuma ka kawar da ni daga gare shi. Wa qudur li alkhayra haythu kana, kuma ka kaddara min alheri a duk inda yake. Thumma raddini bihi, sa'annan kuma ka sanya min yarda da shi. Wa yusammi hajatahu, sai ya ambaci bukatarsa. Bayan Allah, wannan addu'ar istikhara ya zo sigogi daban-daban, wanda na kawo shi cikin littafin da na wallafa mai suna al-istikharatul mubassata, wanda a turance shine the istikhara demystified, wanda a turanci na rubuta shi, kuma na zo da sigogin addu'ar istikhara kamar guda 4, kowanne da ma'anansu na yi bayanai daidai gwargwado. So wannan ɗaya daga cikin sigogin yin addu'ar ne, watakil wanda za ku san shi ya bambanta da wannan. Kowanne bawa zai iya karantawa har idan ya yi kamar yadda muka ce, ya sallaci raka'a biyu ta nafila, sa'annan ya yi ma Allah jinjina, ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama salati, sa'annan ya karanta wannan addu'a. Wannan shi ne malam ya ce ma'ana qawlihi fil umuri kulliha, ma'anar fadinsa fil umuri kulliha a cikin wannan hadisi da muka karanta, yace ai fi umuri dunya, wato yin istihara a cikin dukkan al'amuran duniya. Amma fil umuri al-akhirah, yace amma cikin al'amura ta lahira, kas-salati, kamar yin sallah, was-siyami, da yin azumi, wa nahwi hadha, da makamantan wadannan, falastikharata fiha, to ba a yin istihara a cikinsu. Wa ma'ana qawlihi astakhiruka, malam yace kuma ma'anar fadinsa astakhiruka, ay atlubu alkhayra an takhtara li al-aslaha wal anfa'a, wato ina roƙon alheri da ka zabar min abin da yake mafi alheri da fa'ida. Wa ma'ana qawlihi aqibati amri,
malam yace kuma ma'anar fadinsa aqibati amri ai nihayati amri, wato karshen al'amarina. Wa ma'ana qawlihi wasrifni anhu, kuma ma'anar fadinsa wasrifni anhu ai la tuyassir liya an af'alahu, wato kada ka saukake mini aikata shi. Sai malam yace min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko mashru'iyyatul istikharati fil umuri ad-dunyawiyyati kulliha, shar'ancin yin addu'ar istihara a cikin dukkan al'amuran duniya. الثانية نبي مدى حرص النبي صلى الله عليه وسلم على تعليم أصحابه التوكل على الله في الأمور كلها، جرمان قدين النبي صلى الله عليه وسلم أكن كوير دا صحبانسا دوغارو دا الله أجكن دكان الأمر. قال شيخنا حفظه الله تعالى، شيخ مؤلا مدوك كنسركي يكيا يشيتي الرابع والعشرون نأشرين دهدو دقا أدؤ إن دزام دوكا أذكار الصباح والمساء، ذكرا سافي ديمة. روى البخاري، إمام البخاري يا رويت حديثي إنغنتتشي عن شداد بن أوس رضي الله عنه، أنكروا دقا شداد دن أوس يردن الله يتبتى أقريشي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، دقا النبي سيرا دا أمينش الله استبتى أقريشي يتي سيد الاستغفار أن تقول، شو قبل لفظا استغفاري شيني كتشي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، يا الله كيني أبنجينا باب أبن بوتا ودچنچنتا سيكي، خلقتني وأنا عبدك، كي كهلتشيني كمني باونكني، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، كما إنا كان الكورين دنيمك دكما الكورين كغرغدون إيكونا، أعوذ بك من شر ما صنعت، ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina tabbatar maka da ni'imarka gare ni. Wa abu'u laka bi dhanbi, kuma ina tabbatar maka da zunubina. Faghfirli, don haka ka gafarta mini. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, domin ba wanda ke gafarta zunubai sai kai. قال سي النبي صلى الله عليه وسلم يتي ومن قالها من النهار موقنا بها، duk wanda ya faɗe ta a yini yana mai sakankancewa, famata min yaumihi qabla an yumsiya, sai ya mutu kafin ya kai yamma, fa huwa min ahlil janna, to shi dan aljanna ne. ومن قالها من الليل وهو موقن بها، wanda kuma ya faɗe ta da daddare yana mai sakankancewa, famata qabla an yusbiha, sai ya mutu kafin ya wayi gari, fa huwa min ahlil janna, to shi dan aljanna ne. Wannan shine sayyidul istighfar, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda ake faɗan shi ko ake karantawa, sa'annan kuma da kuma fa'idin da ke cikin karantawa. Malam ya ce, ma'ana qawlihi sayyidul istighfar, ma'anar fadinsa sayyidul istighfar ai afdalu siyaghil istighfar, wato fiyayyen sigogin yin istighfari. Wa ma'ana qawlihi abu'u, kuma ma'anar fadinsa abu'u, malam ya ce ai a'tarifu wa uqirru, wato ina ikirari kuma ina tabbatarwa. min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula
نفركو فضيلة هذا الدعاء في الصباح والمساء فللر فدن ونن الدعاء دسافي ديمة. الثانية نبي فضيلة الاعتراف لله سبحانه وتعالى بالذنب في الدعاء فللر إكراري دليفي الله سبحانه وتعالى أتكين الدعاء. قال شيخنا حفظه الله تعالى شيهم ألا مدوك كنسركي يكيا يشيتي وروى البخاري كما إمام البخاري يرويت حديثي إنغنتتشي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنكر بودك أبي هريرة يردن ألا يتبتى أقريش يتي من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له wanda duk ya ce babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamd, mulki duka nasa ne, haka kuma yabo duka nasa ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan dukkan komai. Fi yawmin mi'ata marra, a rana sau 100 kanat lahu adla 10 riqabin za ta kasance gare shi kamar wanda ya ‘yanta bayi 10 wa kutibat lahu 100 hasana kuma za a rubuta masa lada 100 wa muhiyat anhu 100 sayyi'a hakanan za a share masa zunubai 100 وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي سأنن ذات زمكاريا أغريشي دغ الشيطان أوانن يني ناشي حر يمريتا وتحر يكي مريتي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك kuma babu wanda zai zo da mafificin abin da ya zo da shi a gurin Allah sai dai wanda ya yi fiye da haka. Ma'ana qawlihi adla, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa adla ai tusawi wato daidai da ko ka ce matsayi ko ka ce misali kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمري yana daidai da wanda ya ‘yantar da bayi ko yana matsayin wanda ya ‘yantar da bayi ko misalin shi kaman wanda ya ‘yantar da bayi shi yasa adla ma'anan shi matsayi ko misali ko kwatankwacin abu. Wa ma'ana qawlihi 10 riqabin kuma ma'anar fadinsa 10 riqabin ai itqu 10 abidin wato ‘yanta bayi guda 10 wa ma'ana qawlihi hirzan kuma ma'anar fadinsa hirzan ai wiqaya wato kiyayewa ko kace kariya. min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula na farko فضيلة هذا الدعاء في الصباح والمساء فللر فدن ون الدعاء دسافة ديمة. الثانية نبي من فضائل هذه الأمة أنها تعمل العمل القليل وتأخذ عليه الأجر العظيم دقتكم فللر ون الأمة أكون ودن دسك شودي شيني تشيوا دن أيكي كدن za ta aikata kuma ta samu lada mai yawa a kai. Qala shaykhuna hafizahullahu ta'ala shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace al-khamisu wal 20 na 25 daga addu'o'in da zamu dauka du'a'i liqa'il aduwi wa dhis sultan addu'ar da bawa zai yi yayin haduwa da abokin gaba ko mai mulki azzalimi. Rawal Bukhari
Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga ibn Abbas yardan Allah ya tabbata a gare shi yace wannan kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil mai isar mu Allah ne kuma madalla da shi a matsayin wakilin al'amurra. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار. النبي إبراهيم أمينشن الله يتبت أغريش يا فديتا اللوكتشن دا أكا جيفا شجكين وتا. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا كما النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا فديتا اللوكتشن دا كافر مكة suka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, lalle ne gafa mutane kafirai sun hado gagarumar rundunoni don su gama da ku, don haka ku yi ta kanku. Fazadahum imana, to sai wannan kalmar ta kara musu imani da Allah. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل, kuma suka ce mai isar mu Allah ne da shi muka yi dogaro kuma madalla da shi a matsayin wakilin al'amura. Wa ma'ana qawlihi hasbunallahu, malan yace kuma ma'anar fadinsa hasbunallahu ay yakfinallahu ta'ala fi kulli shay'in, wato Allah madaukakin sarki ya ishe mu akan dukkan komai. Wa ma'ana qawlihi fakhshawhum, kuma ma'anar fadinsa fakhshawhum ay khafuhum, wato ku ji tsoronsu. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al-ula, na farko Allahu mutakaffilun bi jami'il arzaq, lalle Allah ne kadai ke kula da gaba ɗayan azurtawa. Fayanbaghi lil insani an yatma'inna ala rizqi, don haka yana kamata ga mutum ya natsu dangane da arzikinsa wanda Allah ya rabar masa. Falan ya'khudhahu ghayruhu, domin lalle waninsa ba zai iya kwace shi daga gare shi ba. Wato Allah madaukakin sarki ya raba arziki ga bayinsa, babu mai cin na wani. الثانية, نبي عظيمة هذه الكلمة حسبنا الله ونعم الوكيل, girman farin wannan kalma حسبنا الله ونعم الوكيل, حيث قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار, كما يد النبي إبراهيم أمينشن الله يتبت أغريش يفأيت الوكتشن دا أكجيفا شكين وتا. وقالها رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم حين تكالب عليه المشركون, كما منزم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ya faɗe ta a lokacin da mushrikai suka nuna tsananin gaba da far masa da kawo masa hari. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace as-sadisu wal 20, na 26 daga addu'o'in da zamu ɗauka, du'a'i qada'id daini, addu'ar biyan bashi, ai ما يقوله المسلم لكي يقضي الله عز وجل عنه الدين, wato abinda musulmi zai rika rokan Allah da shi ko ya rika faɗa domin Allah ya biya masa bashinsa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas dan Malik yardan Allah ya tabbata a gare shi ya ce, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana cewa,
Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan, ya Allah lalle ina neman tsari da kai daga bakin ciki da bacin rai, wal ajza wal kasal, da kasawa ko kace gajiyawa da kuma kasala, wal bukhli wal jubn, da rowa da kuma tsoro, wa dala'i daini wa ghalabatir rijal, da baibayewar bashi da rinjayar mazaji a kaina. Ma'ana qawlihi dala'i, manan yace ma'anar fadinsa dala'i ai thiqlud daini, wato nauyin bashi. Wa ma'ana qawlihi ghalabatir rijal, kuma ma'anar fadinsa ghalabatir rijal ai qahruhum, wato rinjayansu, wa ghalabatuhum, da cin galabansu a kaina. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, yanbaghi lilmu'mini an yad'u Allah azza wa jalla an yujannibahu ar-radha'il, yana kamata ga mu'mini ya rika roƙon Allah ya tsare shi daga duk nau'in mugunta, munanan ɗabi'u, kaskanci da sauransu. الثانية، نبي النبي صلى الله عليه وسلم أقرب الناس إلى الله. النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيني ما في كسنشي قال الله مدوك كنسركي، ومع ذلك يدعو به سبحانه وتعالى أن يعيذه مهالك النفوس. duk da haka yana roƙon Allah ya kare shi daga kunci da lalacewar da ke halaka rayuka. La nutilu alaikum أيها الإخوة المؤمنون وأيتها الأخوات المؤمنات، نكتفي بهذا القدر وسنكمل ما تبقى لنا غدا إن شاء الله. يا أخوة مسلمي بزام سوي تابا ننزام سيا sai mu kammala darasin mu gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa kuma in ya so. Ina roƙon Allah inda muka yi daidai ya karba mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. anan nake sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.